yaushe rabon da ku ci tafarnuwa ka taba cin tafarnuwa kin taba ci kun taba ci a bana ci to ku biyo ni yau ku ji kadan daga cikin amfanin tafarnuwa tafarnuwa tana da matukar amfani idan baka taba ci ba ka gwada idan kuna ci ku ne za ku bada labarin amfanin kankanin ku a tafarnuwa ga dan adam lalle binkice da dama sun gano cewa tafarnuwa tana saisaita jini ma'ana ga wanda suke da hawan jini ko kuma wanda suke da ciwon siga tafarnuwa tana matukar taimakawa wajen gyara musu jinin su ko kuma sugan da yake jikin su sannan tana ƙara karfin garkuwar jiki domin tana da sinadarai da dama a jiki wanda suke taimakawa jiki sannan tana kare zuciya daga cututtuka tana taimakawa wajen wanko da tuttuka daga jikin mutum sannan kuma ga wanda suke mura ko kuma majina mai yoyo da sauransu tafarnuwa tana ƙara kare su daga wannan mura ko kuma zubar majina a cikin su sannan tana taimakawa wajen ƙara ƙarfin kashi ina masu son ƙarfin kashi ku ringa cin tafarnuwa za ta ƙara muku ƙarfin kashi ina wanda mai ko kiba ya musu yawa a jiki in kuna saka tafarnuwa koda kadan kadan ne a cikin abincin ku tana taimakawa wajen rage kitse wanda ake cewa cholesterol sannan tana taimakawa wajen gyara matsalolin kansa ma'ana idan kana cin tafarnuwa tana da sinadaran da suke saukar da kansa ko kuma in kana da kansa tana taimakawa wajen gyara maka wayannan matsalolin ko yaya ne mu ringa cin tafarnuwa ko za mu samu tagomashin da take da shi karka ce baka ci a ko yaya ne mu ringa gwadawa domin amfanin ta na barku lafiya kai sharing domin wasu su karu na ku karata sai anjima.